masha Allah, da Allah ku ga harami yadda ya cika. Hakan ma haji sauran kwanaki 6 zuwa 7. To Allah ka sa mu ibadu karɓaɓɓu ya Ubangiji Allah. Allah duk wani mai buƙatar zuwa Allah ka kawo shi ƙasar Saudi ya Ubangiji ya Allah, ka kawo shi ya zo ya yi ibada ya Allah. Ya Allah ka ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi ya Ubangiji Allah. Kai ibada yayi a rayuwa, musulunci yayi wallahi. Shi yasa duk sanda na tuna cewa ni musulma ce kuma a cikin musulunci aka haife ni, aka shayar da ni na girma, Allah ba abin da yake kai wannan daɗi a rayuwata. Sosai nake gode wa Allah da kuma iyayena.